Jama'a assalamu alaikum, Musal Tech yau ma ta zo muku da wani gajeren bidiyo wato wanda ake kira short video. A gurguje yau za mu nuna muku yadda za ku ƙara WhatsApp ɗinku tsaro ta hanyar sa mai fingerprint. Ba zai buɗu ba sai an saka fingerprint. To ga WhatsApp ɗinmu nan za mu shiga wannan ɗige-ɗige uku kamar yadda ake gani. To daga nan za mu shiga cikin setting, gashi nan ana nuna. To daga setting kuma za ka shiga cikin account, gashi nan shine na farko. To daga nan kuma za ka shiga cikin privacy, gashi nan a sama shi ma shine na farko. To za ka janyo can ƙasa gashi nan inda aka rubuta fingerprint lock. To kun ga gashi ni na kunna nawa, in ba a kunne yake ba za ka tarar da shi a haka. To amma gashi ni na kunna nawa, in ka nemi ya buɗe ma zai ce sai ka sa fingerprint. Za ka zaɓi immediately, wato da zarar ka gama amfani da shi ka fita ya kulle, ko kuma bayan minti 1 ko kuma bayan minti 30. To wannan shine koyarwar mu ta yau akan short. Muna godiya, a yi subscribing da Musal Tech. Bissalam.